har ga Allah ba ita ne ni ya zaɓa ba. Shi ne ya ce ganin abin da na bashi yawan abin kuɗin sadakin sai ya ci to sai in nemi mai tsoka. La baba? Kai inna lillahi. Yo. Yawa dan baba kaiwa Allah kai mahaifinka magana. Idan Allah ka ce ya sake ka ce cika ni. Hajo wallahi zai saki ta gaba Hajo. Hajo kai ki ta gaba. Ka ce sake ni dan Allah kai. Kai.